So na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kai tsaye yanda za mu je mu duba rice ɗinmu insha Allah ta'ala. So mutum sai ya zo shi browser, ya zo shi browser shi, in ya danna so sai ya jira ya yi loading. So inda za ka zo kai tsaye icecreamswap.com, an gane ko? icecreamswap.com, an gane ko? Mutum ya kula. Mutum ya kula da yadda ake rubuta shi. So bayan ka shiga, ya yi loading, ya adding wallet address ɗinka. In bai adding ba sai ka danna nan, ka sa ko blockchain, sai ka danna nan ka connecting wallet. So bayan ka gama sai ka zo nan trade, ka taɓa trade. Sai mu jira ya yi loading. So sai mu jira ya yi loading. So in ya yi loading zai adding ma balance ɗinka. So bayan adding ma balance ɗinka sai ka zo nan ka taɓa nan ice, ka taɓa shi haka. Zai buɗe maka gurin coins, gurin adding coins. So sai ka danna cikin nan, sai ka yi paste. Wannan address ɗin zan dropping nashi, a ciki. So zai nuna maka rice. Yawwa, sai ka taɓa import. Sai ka taɓa I understand, ka yi ticking ɗin nan. I understand. So bayan ya gama sai ka taɓa import. So in kai importing ɗin shi, ka ga rice ɗinka. Rice ina da na claiming ƙwaya 299. An gane ko? So yanzu bari mu duba estimate price ɗin shi a kasuwa. So sai ka zo ka taɓa nan. Wannan arrow ɗin zai juya rice sama ko ƙasa. An gane ko? So kar a manta na sa ko 34.5. An dawo min da ko 32.8. Kwata-kwata abin da aka cire min shine an cire min ko ƙwaya 1.7. An cire min ko ƙwaya 1.7 shine aka bani wannan
yawan rice ɗin, an gane ko? So bari mu gwada farashin shi idan an fara hada-hadan ciniki da shi. So sai ka danna max, ka danna nan max duka yawan rice ɗinka. Bari mu ga estimate ko nawa zai bamu. So kun ga yanzu zai bamu ko ƙwaya 4, an gane ko? An bani, na ba da ko 1.7, na samu ko 4. Haka ba a fara trading nashi ba, an gane ko? So lallai coin ɗin nan in Allah ya yadda za a samu alkhairi, in Allah ya yadda za a samu alkhairi. So lallai muna jira mu ji announcement daga gurinsu. So kun dai ga yanda ake claiming, da yanda ake zuwa a importing wallet a cikin ice cream swap, da yanda za ka ga rice ɗinka ga conversion ɗin shi 4 yawwa kafin a fara hada-hadan shi. Insha Allah aka sake trading cikin ƙanƙanin lokaci kowa zai yi farin ciki insha Allahu ta'ala. So ina mana fatan alkhairi. Mai magana UI Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.